yau da gobe ta nuna cewa ɗiya mace ta fi tausayi sama da ɗa namiji. Ɗiya mace idan babanta ya shiga cikin halin kakanikayi da lokacinta da ƙarfinta da dukiyarta ake tsayawa a wurin mahaifin har sai mahaifin ya fita. Amma ɗa namiji yana Legas neman kuɗi, yana Fatakwat neman kuɗi, yana Abuja neman kuɗi, in an yi sa'a ya rika turowa amma yana can, in ba a yi sa'a ba ma sai an yi fama da shi kafin ya turo. Wannan yau da gobe ta nuna haka. 'Ya'ya mata akwai su da tausayi, akwai saurin zubar da hawaye akan iyayensu, saboda haka da faɗinka kana jin tsoro wannan lafazin kuskure ne, kai maza maza ka janye su. Larabawa ba suna cewa min yumnil mar'ati an talidal untha, yana daga cikin albarkan mace shine mace ta haifi ɗiya mace qabla zakari, kafin ta haifi ɗa namiji. Su a wancan lokacinsu yana daga cikin matarka 'yar albarka ce a ga haihuwar farko ta fara haihuwar ɗiya mace, sannan daga bisani sai ta ci gaba da zubu 'ya'ya maza in taso. Me hujjar su? Saboda ubangiji subhanahu wata'ala ya fara faɗin mata a wurin faɗin baiwar ba da haihuwa, ya fara faɗin ɗiya mace kafin ya faɗi watakan 'ya'ya maza. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kaga yahabu liman yasha'u inathan, yana ba da kyautar 'ya'ya mata ga wanda ya so. Wani malami ya ce kamar annabi Dauda, kamar annabi Lut. Annabi Lut ta yi ha'ula'i banati hunna atharu lakum, wa'annan 'ya'ya mata na ne, sun fi tsarki zuwa gare ku, ku aure su ku daina luwadi. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma a bashi 'ya'ya maza kamar annabi Zakariya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Wa aw yuzawwijuhum dhukurana wa inatha, kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin 'ya'yansa akwai Alqasim, akwai Abdullahi, akwai Zainabu, akwai Fatima. Kaga an surka mashi kenan. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani ma ana sanya shi ma bai taba haihuwa ba kwata kwata, yadda ya zo duniya yayi aure kuma haka zai koma, babu wanda ya haifa, haka nan zai koma ba tare da ya haifi kowa ba. Suka ce to albarkar ɗiya mace, tunda har Allah ta'ala ya fara cewa ya habu liman ya sha'u inathan wa ya habu liman ya sha'u dhukur, ya fara ɗiya mace, suka ce to albarkar matarka kenan ta fara haihuwar watakan ɗiya mace.